malam ni kuma so nake ka ja hankalin mijina baya son ziyarar yan uwan shi, muna gari daban-daban, idan na mai tuni cewa ya je ya ziyarci magabatan shi sai ce ai ya tura musu kuɗi. Allah ya mata albarka, haka ake so. Kuɗi ai ba shi kadai da zumuncin ba, wani gaisuwa mai fi zumuncin ya fi kudin. Abin da take fada wannan shine daidai. Yan wa a ji tsoron Allah, a bar girman kai. Duk yadda dangi ke fuska uwa da fuska uba ai kokara gan cewa an kyautata masu da kalmomi masu kyau da ziyara. Kuma ba da kudin yayi, amma ai kokara gan cewa an mutunta su, an kai masu ziyara, an tausaya masu, ai masu kalmomi mai kyau, ba kawai tura kudi ba. Allah ya samu dace. Irin waɗannan boko ne. Boko ya tasirantuwa da yawa kan rayuwar mu. Mutum ya yi karatu a America ko France yana gan cewa tun da baraki nan hadu ba wanda yake gaida kowa, kowa bukatarsa. In kana ga wannan ba daidai ba ne malam. Waɗannan arna ne, mu musulmi ne, muna da dokokin mu. Yanzu Laraba sun dauki wannan tafiya amma sun kasa. Rabe zumunci ke mutum yana saman ka, ina haya, she ku kai wata 5 ko gaisuwa ba yi. Kowa yana gan ya isa. Wannan tu da ake yi da wannan wannan ba daidai ba ne. Ba rayuwa ba ne. Ba daidai ba ne. To Allah ya kare, Allah ya kyauta, amin ya rabbal alamin. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.